Precious Bread shi ne zaɓinmu, domin yana da daɗi daga musar da iyali. A ƙoƙarin al'umma na ganin sun samar da daddaɗan karin kumallo ga iyalinsu, kowane iyalai suna ƙoƙarin sama wa kawunansu abinci mai tsafta kuma mai gina jiki. Sakamakon kasancewar biredi shine mafi yawa daga cikin abin da muke amfani da shi yayin karin kumallo. Haka ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna Precious Bread yake dagewa don faranta rayukanku. Precious Bread mun shirya tsaf don tabbatar da farin cikin kwastomominmu. Precious Bread yana da daɗi, ga laushi, ga tsafta, ga arha. Precious Bread ana samar da shi ne daga fulawa, madara, bota da sauran abubuwan inganta lafiya. Nemi naka Precious Bread domin inganta jin daɗi da walwalar iyalinka. Precious Bread muna nan a tudun Yolasi kusa da rafin ɗan Nana, ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07036499225 ko 08054433248 ko 08031800041. Mun gode. Precious Bread shi ne zaɓinmu, domin yana da daɗi daga musar da iyali.